Wato ainihin ku subribiɗa mana subscribe sannan ku danna wannan. Baby bamba. Hai wannan rayuwa na yaki kai mu. Salamu alaikum. Ina neman gidan Malam Ibrahim. Ina neman gidan Malam Ibrahim. Malam Ibrahim? A nan lan? Ba kone ni Wannan ina kamar mai hankali kamar ba da hankali. Ina ganin wannan ya fi shi hankali. Da Allah tambaya nake. Gidan Malam Tanko nake tambaya saboda kamar na kamar kafi wannan. Gidan Malam Tanko? Ai ni ma bako ne ana. Oke kai ma tambaya kake ni ma tambaya ne dan area? Oke Malam to ya za a yi ina neman gidan Malam Tanko. Malam Tanko? Sai ku kace me? Malam Ibrahim. Malam Ibrahim. Kana tambaya ne? Baya mutu. Oke tuntuni ma mun tambaye ka baka ba mu kwatance ba. Haka da ba dai gidan kuke tambaya ba? Kai inda kake tambaya da mun. Kai ma inda kake tambaya da mun ko? Malam Ibrahim. Amma ya ran irin da kake ko? Oke. Gani? Ya kuma kake da yan baya. A'a. Kuma ne ba? A'a. Mun ga yan? Ina gani. In ka zo ka haka. Kai haka. Kai haka. Mun gane. Allah ya ji hanya. Allah ya sa ku ƙara ganewa a hanya. Amin. Ni fa ina ganin wannan kaman fa bai da hankali fa. Mun gane. In kuka kai kuka daina gani na. Wallahi ko. Kuka daina gani na sai ku tambaye ni. Kuka daina gani na sai ku tambaye ni. Mun ji ba. Nace in kuka daina gani na sai ku tambaye ni. Muka daina ganin ka sai ku tambaye ni. Wannan fa yari na mana wayo. Ba ina kamar sharaken shi ne yasa shi. Wallahi kai kare na mana wayo fa. Wannan tasha kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha.